Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkan da wannan lokacin barkan ku ta sake saduwa da mu a cikin wannan lokacin. Har yau zan ba ku labarin yadda Habibu Tela yake yin dina a shagonsa. Wata rana ina so in je in kai linsin biki na kan ƙawata domin na samu ƙwararren tela ya mun ɗinkin da na ce bari in je in kai wa Habibu Tela saboda Habibu Tela tela ne ɗan zamani wanda ya iya ɗinkin mata sosai. Ya iya yin ɗinkin zamani. Shin dai kana so a maka ɗinkin zamani? Habibu Tela shi ne wanda kawata a kai mishi. Sai to bari in je in kai wa Habibu Tela saboda ya mun ɗinkin nan. Sai na je na samu Habibu Tela Habibu kakayar na ina so ka mun ɗinki. Dole ne kawon waje ne ina so ka mun ɗinki mai kyau. Yanda duk wata mace da ta kalle ni ta san cewa wannan fa tela haɗaɗɗen tela ne ya mata wannan ɗinkin. Sannan kuma kowane namiji ya gani wannan ɗinkin da ya ba shi sha'awa sannan ya dinga ɗauke masa ya dinga tsole masa ido. Sai Habibu ta ce to ba damuwa sai ce wani irin ɗinki ki so ne kuma miki me zani ne ko miki me skirt. Sai ta ce haba Habibu sai ka ce wata tsohuwa kamar ɗinki me zani ka ce wata tsohuwa kada ka damu ni wanda nake so kamar ina son kamar haɗaɗɗiyar doguwar riga ne ko kuma kamar riga da skirt mai kyau na zamani. Sai ta shi kenan babu damuwa tun da kin ce a cikin guda biyu nan babu damuwa zan samu miki. Sai ni ce mishi amma kuma gaskiya ina son Habibu ɗinkin nan a mun shi da wuri domin saboda in samu kayan wuce shi in tabbatar cewa yana hannuna ɗinkin nan inda idan lokacin sallah ya yi ba sai na zo ina kama ba. Sai ce mata to shi in babu damuwa. Kuma kin ga zaka gaskiya ayyukan mutane da yawa a nan shagon ya mun yawa. Idan ba za ki damu ba ko za ki bari nan da gobe ko jibi sai ki dawo in ya so sai mun ga ya kamata yi. Sai ni ce mishi babu damuwa to zan dawo in so gobe. Sai ni ce mishi gobe da misalin ƙarfe nawa zan dawo. Sai ce sun samu in zo da yamma in so sai gwada ni sannan sai in ƙara tunanin shi wani irin ɗinki ne ke so amma in so zan iya tafiya. Zai faɗa wani lokacin da zan zo in kai ma. Zai mishi to ba damuwa. To gari da yawa saboda na gabu ina so a mun wannan ɗinkin mai kyau. Sai na fara komawa shagon sai kamar yadda ya ce in koma da yamma. Da koma da yamma da sami shi mace to ba ni na dawo. A shi Habibu Tela ba wani ɗinki na bane damuwarsa. Shi ashe nuna nake shi a idansa yana ganin yana mun kallon sha'awa saboda yana ganin cewa ina da sura ko da na ɗan sa hijabi na zo irin daga hannu wani abu yana ɗan ganin suran jikina yana ɗan bayyana saboda yana ganin ina da shape ina da diri sannan ga duwawu ga muni. Sai ya ce mun to yanzu kin ga akwai ɗan layi bari in ƙarasa na wannan mutum ɗayan in yi so sai in zo in fara naki. Sai na ce to shi kenan ya ce yana da tun kina fata bara ki damuwa. Ya ce shi ba damuwa. Na zauna ina jiran shi yana ɗan lomin tafi da biyu kuma na ɗan yin taɗi da shi mun saba da ɗan kankanin lokaci. Can sai ɗan dare ya fara yi sai na ce mishi to ni kan tela har ga lokacin yana ta gurewa dare na yi kan na koma gida mun fada. Sai ki hakuri yanzu nan zan samu in ƙara sa wannan shi ba a gama ba a jima ba bayan minti 5 ya gashi ya kammala na wannan mutanen da yake ya sanya musu shi a leda ya miƙa musu. Sai na ce to kun ga saura na ke kaɗai ne aikin ki zai fi kana shi nan sun kai yanzu babu kowa ya watsi. Shi sa na ce ki zo da yamma saboda ina son lokacin aiki ya ragu. Sai ta ce to shi kenan ba damuwa. Sai na tashi
gaskiya na ce to yanzu me ya kamata a yi, sai ce to gwada ya kamata yi. Sai na ce mishi to ba damuwa. Ya tashi ya ɗauko tep da gwada ni, wanda ake gwada mutane, sai zai ɗauko tep ɗin. Sai ce min to, sai ce wani gidan ɗinki za miki, na ƙara maimaita mishi na ce mishi ina so amma dogon riga ne ko kuma amma riga da siket. Sai ya ce min gaskiya riga da siket shine zai fi kyau. Sai na ce to shi kenan. Sai ya ce amma ki zaɓi ra'ayinki. Ya ce a'a kar ka damu wannan ɗin ma ya yi. Sai ya ce to shi kenan yanzu za ki cire hijabin naki saboda a gwada ki da kyau. Sai na ce to ba damuwa. Ina cire hijabi na. Kawai sai daga ya sake baki yana taɓe jikina da kallo yana kallo na. Sai na ce tela ya dai kai ni ke jira fa hankali shi wa waya titunsa. Sai ce o ki haƙuri. Sai ya ɗauko wannan taɓin nashi ina kallon shi ya san ina lura da shi ba. Sai yana gwada ni. Sai ya fara gwada tsayin siket ɗina. Sai ya manna wannan taɓin nashi titi kan kunkumina zuwa kafana. Kunkumin na nan gashi nan da shef ya bi jikina sosai. Kiri ya diri ina ganin yanda wannan taɓin nashin nan ya bi shef ɗin kunkumina. Kawai sai ya ce gaskiya ɗinkin nan na miki shi zai miki kyau sosai. Sai na ce to me yi ka gani? Sai saboda ke irin ki ne irin macen da aka mata irin aiki ɗinkin nan in ta sa tana cika wannan kayan sai kayan ya mata kyau ya bi jikinta sosai. Sai na ce to na gode. Sai ya taso sai ya zo zai gwada kafaɗa na. Ya tsaya a gabana ina kallon shi yana kallo na. Ya ɗora wannan taɓin nashin akan kafaɗa na. Ya ɗora akan kafaɗa na. Nunuwa na saboda ina da nunuwa. Shi nunuwa na suna ƙoƙarin taɓa kirjinsa. Saboda nunuwa na nunuwa ne a tsaye manya. Gashi nan tarkab tarkab.